Labaran duniya. Masu kallo da sauraronmu barkanmu da warhaka. Jazuli Fanshekara ke ɗauke da labaran duniya daga sashen Hausa na CNT da ke Najeriya. Yau muna Juma'a 25 ga watan Yunin shekarar 2021 miladiya, wanda ya daidai da 15 ga watan Zulkida na shekarar 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kimanin 'yan Najeriya miliyan 2 da aka yi wa rigakafin corona ta Oxford AstraZeneca a cewar hukumar lafiya matakin farko ta National Primary Healthcare Development Agency. Shugaban hukumar Dr. Faisal Shu'aibu ne ya faɗa wa manema labarai cewa an yi wa mutum miliyan 2,099,568 zagayen farko na allurar, yayin da mutum miliyan 1,5,234 suka samu zagaye na biyu. Ya ce hukumar ta tsawaita wa'adin gudanar da zagaye na biyun daga ranar 25 ga watan Yuni zuwa 5 ga watan Yuli. An ɗauki matakin ne saboda zirga-zirgar yau da kullum da kuma ayyukan 'yan ƙasa, a cewarsa. Ya ƙara da cewa har yanzu ana ci gaba da gudanar da allurar ta farko. Dr. Shu'aibu ya shawarci waɗanda aka yi wa allurar ta farko da su garzaya cibiyar rigakafin mafi kusa da su domin samun ta biyu. Cutar corona ta kashe mutum 2,118 a Najeriya tun bayan ɓallarta a ƙasar. Kazalika an tabbatar da mutum 167,401 jimilla da suka kamu da ita. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tsara soma aikin rijistar masu jefa ƙuri'a a faɗin ƙasar nan daga ranar Litinin mai zuwa. To amma kuma ta bayyana fargaba a kan tsaron ma'aikata 5,346 da ta tsara za su gudanar da aikin. Shugaban hukumar zaben Farfesa Mahmud Yakubu shine ya bayyana hakan ga manema labarai, inda ya ce yanzu haka hukumar ta kammala dukkan shirye-shiryen soma aikin. Haka kuma ta tanadi dukkan na'urorin da take bukata na gudanar da aikin. Shugaban hukumar zaben Mahmud Yakubu ya kuma bayyana ƙudurin hukumar na tabbatar da cewa ba wani ɗan Najeriya da ya isa jefa ƙuri'a da za a bari a baya a wannan aiki a duk faɗin ƙasar nan. To sai dai kuma ya ambato hare-hare na baya-bayan nan da abin tsoro wanda aka kai wa ofishin hukumar da ke sassan ƙasar nan, waɗanda ya bayyana a wani yunkuri na kassara ƙudurin hukumar na aiwatar da ayyukanta. Shugaban hukumar ya ce duk da yake hare-haren sun ɗan ragu a 'yan kwanakin nan, to amma akwai fargabar irin barazanar da yanayin taɓarɓarewar tsaron ka iya haifarwa ga jami'an da za su yi aikin rijistar da ma jama'ar da ake yi wa rijistar. Farfesa Yakubu ya ce sakamakon damuwar da hukumar take ciki ta aike da ƙorafe-ƙorafenta ga gwamnatin tarayya. Haka kuma ta tattauna da hukumomin tsaro da dukkan masu ruwa da tsaki da jam'iyyun siyasa domin tabbatar da aikin ya samu nasara. A wannan karan dai hukumar ta INEC ta fito da wani sabon salo inda ta soma gudanar da rijistar zaɓe ta hanyar yanar gizo tun daga ranar 9 ga watan nan na Yuni, kafin soma aikin rijista a dukkan rumfunan rijista 2,673 a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗage tafiyar da zai yi a yau Juma'a zuwa birnin London. Wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar ta ce za a sanar da ranar tafiyar a nan gaba, sai dai Femi Adesina bai bayar da dalilin ɗage bulaguron ba. Da yammacin Alhamis ne dai fadar shugaban ƙasa ta ce shugaba Buhari zai je birnin London na Ingila domin duba lafiyarsa. Kusan wata uku kenan rabon da shugaban ya je wurin likitocin nasa, inda ya je ranar 30 ga watan Maris. Balaguron Buhari zuwa London na jawo cece-kuce a kowane lokaci. Wasu 'yan Najeriya mazauna birnin London sun yi zanga-zanga a kofar masaukinsa yayin zuwansa na ƙarshe. A wani labarin kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce jam'iyyarsa ta APC mai mulki ta farfado da ƙarfinta gabanin gudanar da babban taronta na ƙasa da kuma manyan zaɓukan da ke tafe. Shugaban ya bayyana hakan ne a wata ganawa da mambobin kwamitin riko na shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin mai Malabunu a Abuja a ranar Juma'an nan.
Shugaban ya ce an sake bunƙasa jam'iyyar ne ta hanyar sake a tsarawa da sasanta mambobinta a ko'ina, ya kuma ba su tabbacin ci gaba da samun goyon bayansa da ma sauran manyan jagororin jam'iyyar a dukkan sassan ƙasar nan. Shirin yin afuwa na shugaban ƙasa a Najeriya ya sanar da cewa ya kammala dukkan shirye-shirye da suka kamata don ɗaukar nauyin karatun wasu tubabbin 'yan tawayen Niger Delta da za su karanci aikin likita da sauran fannonin lafiya. Jami'in kula da shirin Kanal Dickson Dikio mai ritaya shine ya bayyana hakan lokacin da ya jagoranci wata tawaga daga ofishinsa don ziyarar aiki a jami'ar koyar da harkar kiwon lafiya ta Yenagoa. Majalisar a majiyarmu ta rawaito shi yana cewa manufar da aka sanya a gaba ita ce rage matsalar karancin likitoci a bangaren lafiyar yankin na Niger Delta. Ya kuma nanata cewa za a zaɓi waɗanda za su ci gajiyar ɗaukar nauyin karatun nasu bisa cancanta ba tare da la'akari da nuna bambanci ba. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta maka gwamnatin tarayya a kotu kan batun raba ƙasa. Gamayyar ƙungiyoyin Arewar sun shigar da ƙarar ne a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda suke ƙarar ministan shari'a Abubakar Malami da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da kuma kakakin majalisar wakilai Femi Bajamila. Ƙungiyoyin na buƙatar kotu da ta ba da umarnin gaggauta dakatar da bita da ake yi na sake fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar nan, a kuma soma nazarin hanyoyin baiwa 'yan ƙabilar Igbo damar fafutukar ɓallewa daga Najeriya damar kafa ƙasarsu ta Biafra. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Nastura Ashir Sharif ya jaddada matsayarsu na cewa maimakon a ci gaba da yin nazari kan sake fasalta kundin tsarin mulkin ƙasa, kamata ya yi masu wannan aiki su hanzarta samar da hanya mafi sauƙi da zai baiwa masu fafutukar kafa a ƙasarsu ta Biafra damar ɓallewa daga Najeriya kamar yadda suka buƙata. Tun dai daga ranar 11 ga watan nan na Yuni, gamayyar ƙungiyar ta buƙaci majalisar ƙasar da ta dakatar da aikin da take yi na sake duba kundin tsarin mulkin ƙasar don baiwa gwamnati damar shirya zaɓen raba gardama kan tabbatar da jamhuriyar Biafra daga Najeriya. Ta kuma buƙaci majalisar da ta shirya dokar gaggawa ta gudanar da zaɓen raba gardama don tabbatar da kafa a ƙasar Biafra a matsayin matakin ƙarshe na raba 'yan ƙabilar Igbo da sauran 'yan Najeriya. Ƙungiyar ta yi ƙirarin cewa ire-iren tashe-tashen hankula da tsagerun ƙungiyoyi daga yankin kudu maso gabashin ƙasar ke yi duk bai rasa nasaba da neman kafa a ƙasar su ta Biafra ba. Haka kuma sun buƙaci gwamnatin Najeriya da ta gayyaci Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS don fara aiwatar da shirye-shirye da za su ba da dama ga masu neman fita daga Najeriya don kafa ƙasarsu ta hanyar yin amfani da yarjejeniyoyi na ƙasashe da dama da suka amince da su, wanda kuma Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka sanya hannu a kai. Alƙalin alƙalai na jihar Kano mai shari'a Nura Sagir Umar ya rantsar da sabbin alƙalai na kotunan shari'ar musulunci guda 34 ranar Juma'a. Kakakin kotunan Kano Baba Jibo Ibrahim ya bayyana cewa an zaɓo alƙalan ne bayan sun ci jarabawar ƙwarewa da hukumar ladabtarwa da ɗaukar ma'aikatan shari'a ta gudanar a kwanakin baya. Ya ƙara da cewa za su ci gaba da za su cike guraben da ake da su na alƙalai da kiraye-kirayen da aka yi ta yi na ƙara yawansu saboda yawan kotunan da ake da su a Kano. Kafin naɗin nasu, wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa alƙalai 50 ne ke gudanar da shari'o'i a kotuna 90. Kano na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke amfani da kundin tsarin shari'ar musulunci wadda take da kotu ta musamman. Hukumomin tsaro a jihar Zamfara sun ce ba janye sojoji aka yi ba kwata-kwata daga garin Bungudu da kewaye kamar yadda mazauna garuruwan ke zargi. Da safiyar yau Juma'a ne mutanen yawancinsu mata da ƙananan yara suka yi zaman dirshan akan babbar hanyar shiga da fita garin Gusau, abinda ya haddasa cunkoson ɗaruruwan ababen hawa. Mai magana da yawun rundunar soja a jihar ta Zamfara, Kyaftin Yahaya Arama, ya faɗa wa majiyarmu cewa ba janye sojojin aka yi ba kwata-kwata. Ya ce an mayar da su ne domin sake tura wasu da za su maye gurbinsu
har ma da ƙari. Kuma yanzu haka a cewarsa tawaga ta sojoji suna kan hanyar zuwa yankin. Masu zanga-zangar sun shaidawa majiyarmu cewa sun fito ne bisa tsoron hare-haren 'yan bindiga bayan sojojin da ake baiwa garin su tsaro sun fice daga garin. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi kan faruwar ibtila'in jin ƙai a yankin arewa maso yammacin Siriya da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye idan ba a bayar da damar ci gaba da aikin jin ƙai a kan iyaka ba. WHO ta ce ɗaya daga cikin illolin shine ba zai yiwu a kai allurar rigakafin cutar corona zuwa yankin ba da ke da mazauna miliyan 3. A watan gobe ne wa'adin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta bayar da damar kai kayan agaji zuwa yankin Idlib daga kan iyakar Turkiyya za ta zo ƙarshe. Rasha na adawa da tsawaita yarjejeniyar, tana mai goyon bayan shugaba Bashar al-Assad da ke son a yi amfani da yankunan da ke ƙarƙashin ikon gwamnati wajen wucewa da kayan agajin. Ƙasar Birtaniya ta saka Uganda a jerin ƙasashen da ta hana matafiyanta shiga ƙasarta daga ranar 30 ga watan Yuni. Matakin na zuwa ne sakamakon yaɗuwar cutar corona da kuma sabbin nau'in cutar. A baya dai Uganda ba ta cikin jerin ƙasashen da aka hana shiga, amma yanzu mazauna ne da kuma 'yan ƙasar Birtaniya kaɗai za su iya komawa ƙasar daga Uganda. Uganda na fama da zagaye na biyu na annobar corona, kuma tun daga ƙarshen watan Mayu ake samun ƙaruwar masu kamuwa da ita a ƙasar. Mutum fiye da 1,000 ne suka kamu da cutar ranar Talatar da ta gabata, yayin da ta harbi jimillar mutum 75,000 tun bayan ɓullarta. Mutum 99 ne har yanzu ba a gani ba bayan da wani gini a Miami da ke Amurka ya rufta. Lamarin ya yi sanadin halaka mutum ɗaya. Majiyarmu ta ce jami'an bayar da agaji na ci gaba da aiki har cikin dare a wajen da lamarin ya faru. Yar majalisar da ke wakiltar yankin ta bayyana lamarin a matsayin ibtila'i. Magajin garin Miami ya buƙaci tallafin gwamnatin tarayya yayin da shugaba Joe Biden ya yi alkawarin bayar da cikakkiyar gudunmawa ga yankin da kuma aikin ceto. Aƙalla sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya 13 da kuma ƙarin wasu 12 da Jamus ta aike da su aka jikkata arewacin Mali sakamakon wani harin bom da aka kai da mota. Ministar tsaron Jamus Agnes Kramp-Karrenbauer ta ce sojojin na Jamus 3 sun samu munanan raunuka. An kai harin ne ga wani sansanin wucin gadi da aka kafa kusa da ƙauyen Ichigara na yankin Gao, yankin da masu wuta da ƙayar baya da ke da alaƙa da Al-Qaeda da ƙungiyar IS suka mamaye. Tun da farko dai mai magana da yawun ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce jimillar sojojin kiyaye zaman lafiya 15 sun samu rauni. Fiye da sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya 13,000 ne a Mali, kuma aƙalla an kashe 230 daga cikinsu tun daga shekarar 2013. Labaran duniyar kenan na wannan lokaci a madadin sashen Hausa na CNT da abokan aiki Abubakar Bello, Sabiu Alhassan, Sha'aibu Hassan da Khalid Aliyu. Jazuli Fanshekara nake cewa mu kwana lafiya.